kasashen Najeriya kamar yadda na bayyana za mu gayyato wato excellence manjon janar Dr. Hamza Al-Mustapha special guest ya zo ya yi bayani nashi. Bismillah. Duba da taro ya samu halartar muna godiya da duk bakin da suka iso nan. Mun ga wato emir na Macina ya zo da delegation da emir da yawa sun zo da shi da wakilin gwamnan Yobe. Za mu saurari manjo Dr. Hamza Al-Mustapha. Yes. suka fito a cikin kasashe daban-daban kusan kasa 11 da aka gayyato domin su halarci wannan zaman taron da yake a matsayin karo na farko da wannan wato haɗin gwiwar. Na ce idan a Najeriya ne fa zan je na huta, Nijar gidanmu ne, 'yan uwanmu ne. Kafin na fara bayani na Your Excellency, da na zo zan yi magana sai ɗaya daga cikin manyanmu ya ce, ka yi da Faransanci mana. Na ce, idan na yi da Faransanci 'yan tawagata ba za su gane ba, amma zan yi da Hausa da yake magana ta Hausa ce a yau. Your Excellency, the Prime Minister Ali Muhammad Lamin Zain, kuma wakilin shugaban ƙasa General Abdulrahman Tiani, gwamnan jihar Niamey, manyan hafsoshi na wannan gwamnati mai albarka, ina da dalili zan yi bayani, manyan baƙi na diplomasiya da suke nan, iyayenmu sarakuna na Nijar, na Najeriya da waɗansu ƙasashe da muka gani. A duk inda mu muka ga sarakuna mun san shi ne tushen al'adunmu, mukan girmama su da daraja su da fatan cewa Allah zai kawo wata rana da martabarsu da turawa ke tsoro zai dawo harka ta cikin mulkin Afirka. Malaman addini, shugabannin tsaro na wannan ƙasa, manyan baƙi maza da mata, shugabar tafiya, shugaban 'yan jaridu na ƙasashen Afirka wanda suka shirya wannan taro. Your Excellency, na daɗe ban zo Nijar ba. Jawabi kowa yakan yi, amma akwai bayanin da nake so na yi wanda ike ba a saba jin irin shi ba, kuma zan taɓa shi kaɗan ne, kuma ana so mu yi la'akari da shi. Wato a nan shi ne babban dalilin da ya sa tun 1895 da turawa suka zo Afirka suke tsoron Afirka, shine cewa mun zo Afirka mun tadda su suna da aƙida, suna da hankali, suna da shugabanni, suna da alƙalai, suna da hukunci, suna da dokokinsu, suna karatu, suna rubutu. Saboda haka idan har za mu iya mu ci musu, mu juya al'adunsu su zama bayinmu, har sai mun canja abubuwa da za mu yi na cutarsu, canja koyon iliminsu ya biyo irin namu, amfani da ƙarfi wajen cin zalunsu, amfani da 'yan uwansu 'yan Afirka, saboda mu samu mu shige su mu canja musu aƙida. Tun 1895 suke wannan. Amma bayanin da zan yi wanda yake ya bambanta, zan yi gaggawa ne Your Excellency domin an ce min ina da minti 10 ne kacal, sai dai in His Excellency ya taimake ni ya ƙara min ko minti 2 ne zan yi godiya. Wato Allah shi yake da zamani, Allah shi ne zamani. Dukkan al'umma, ba wai Niger ko Afirka ko duk duniya ba, duk duniya gaba ɗaya kuma a kowane zamani, la'akarin da mutane za su yi shi ne Allah shi ke da zamani. Duk abin da kuka ga ya faru to sai ku nemi sani daga Allah. Wani abu nake so na gaya mana, da mala'iku
da mutane da aljanu dukkanmu muna